haka muke a cikin aljanna. Don Allah akwai ni'imar da ta kai wannan a duniya? Annabi ya ce kuna tare da shi haka, ya nuna yatsa as-sabbaha wal wusta, waɗannan yatsun annabi ya ce kuna tare, akwai wata gara basar da ya kai wannan? Amma yanzu muna cikin society da marayu ana sace su. In kaga an kama yaro an cire gabansa an je za a yi sihiri, a cikin guda 10 9 marayu ne. Abokinka maraya da ya rasu, ‘ya'yansa ka san halin da suke ciki, ka yi cefanen azumi a gidanka, ka tambayi gidansa? ‘Yan uwanka da suka rasu, ka tambayi gidansu ya za a ci abinci? Wani plan kake ka ɗauki nauyinsu? Amma dai ga hadisin, ni da mai ɗaukan nauyin maraya haka muke a cikin aljanna. Haba jama'a, ko a nan duniya a duba sarkin Makka a ce in ka taimaki maraya za a gina maka gida gefen gidansa a Makka, don Allah akwai darajar da ya kai wannan a duniya za ka gani? Yanzu a ce ka ɗauki nauyin maraya, sarkin Makka zai gina maka gida kusa da shi. To nan ba sarkin Makka ba, a aljanna annabi ya ce kai da shi ga gidanka ga gidansa. Akwai abin da ya wuce wannan? Amma duba yadda halin da marayu ke ciki a yanzu, ana sace su. Wasu marayun ƙarfi da yaji sun zama 'yan tasha da nigogi, ba mai kulawa da su. Wajibi ne zama a cikin society a ɗaiɗaikunmu, a al'ummance ana kula da maraya. Ni in kula da makwabtana me suke ciki marayu, me za a taimake su. Duk azumi ne mai ɗan wani abu ka ba su. In ka samu a farkon azumi ya ke, in baka samu buntan da ka samu ba su. A masallatai ya zama duk masallaci muna da kwamitin kula da marayu. Malam Muhammadu na sallah ya rasu tare da mu, iyalansa suke ciki, me za mu taimake su? In ba za ka iya ba, ɗan uwanka ka ɗauki ko da maraya ɗaya ka aje a cikin gidanka mana. In ba za ka tuna ba, ɗauki guda ɗaya, yadda kake ɗaukar nauyin ɗanka Muhammadu, ko kake ɗaukar nauyin ɗanka Ibrahim ko Abdullahi ko Abdurrahman, ko kake ɗaukar nauyin yarka Safiya, ko kake ɗaukar nauyin yarka Hauwa, to ɗauki wani maraya ka aje ka ɗauki nauyin su tare. Annabi ya ce in kai wannan haka kuke a cikin aljanna, ga ka gashi. Haba jama'a, maganar annabi fa gaskiya ne, ba fa wasa bace. A hukumance tun daga karamar hukuma, matakin jiha, matakin ƙasa, dole zama akwai tsari na kula da marayu. Wallahi duk al'ummar da ke kula da maraya Allah yana mata rahama. Duk al'ummar da ta juya marayu baya, wallahi Allah ta'ala baya sawwaka mata. Wani mutum fa samu manzon Allah ya ce zuciyarsa ta ƙeƙashe, shi wallahi baya jin wani imani ko taushi, zuciyarsa a ƙeƙashe ke jinta, ba ta wa wani sauƙi, ƙeƙashewa ta yi, yana jinta gaba ɗaya kamar dutse. Yayi za a yi ta yi taushi, imani ya shiga cikinta. Hadisin ya cikin silsila sahiha, hadisi na 854. Annabi tsira da aminci sabbata gare sai karantar da shi ababe guda 3, ya ce in kai biyu za su samu. Na farko ya ce ka kusanci maraya ko ka kusanto kanka ga maraya, ya zama kenan duk harkar da kake kana da maraya kusa da kai. Na biyu ya ce wamsa ra'asahu, ka rika shafan kan maraya. Na uku wa at'imhu, ka rika ciyar da shi. Annabi ya ce in kai wannan, wallahi zuciyarka za ta yi taushi, kuma bukatunka da kake neman auren Allah zai biya maka. Zuciyarka za ta yi taushi, kuma bukatunka a wurin Allah, Allah ta'ala zai biya maka su. Me muke nema da ya wuce wannan? Kawai fa kusanto da maraya da shafan kansa yana sa zuciya ta yi taushi da bashi abinci. Amma yau a cikinmu waye damu da halin da marayu ke ciki? Dole ya zama akwai tsari na ya za a taimaki marayu a karamar hukuma, a matakin jiha, a matakin ƙasa. Wane tsari muke da shi na mu tallafa wa marayu? Wane tsari muke da shi? Duk wanda ya mutu akwai rijista da za a zo a yi 'ya'yansa, a rika mutaba'an wani hali suke ciki. Shin suna karatu ko ba sa yi? Suna koyon sana'a ko ba su yi? Yaya lafiyar su take ciki? Yaya suke ciki? Mu yi wannan mu ga rahamar da Allah ta'ala zai mana. Mu duba yadda kakanninmu da iyayenmu suke tausayin maraya. Ina da kaka, Allah ta'ala ya jikanta ta wajen mahaifiya. Ina yaro karami na kan raka ta anguwa. Idan za mu fita anguwa, akwai layin da take bi, magidanta sun rasu guda 2, sai ta rike ɗan kuɗi a hannunta, 'yan kwabbai a lokacin. In muka je yaran suna waje suna wasa, sai ta musu kyauta ta wuce. In suna cikin gida sai ta shiga gidan akwai marayu an kawo, sai ta musu kyauta, ta kama su, ta musu addu'a, wani lokaci ta yi kuka, ta zubar da hawaye mu wuce. Mun taɓa hutuwa zan raka ta, mu bi wajen, ta ce a ba ta da kuɗi da za ta ba su, ba za ta bi layin ba. Ba ta iya bin layin da gidan marayu ke saboda ba ta da abin da za ta ba su. Ta taɓa hutowa ta taho gidan mahaifina a dare, ta iso wajen magariba, kuma very odd time, in zan tuna wajen 79-80.
a dare ta taho ana ta mamaki me kawo ta, wai a anguwar da take makwabtansu akwai marayu haka kawai an dake su wani ya ci zalunsu ya taba su suna ta kuka